A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi amfani da wannan dama domin na yi jawabi game da abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci da muka samu kanmu. Abubuwa guda biyu nake so in yi magana a kai. Na farko zan fara da kira ga ‘yan uwa, samari, matasa, abokan arziki, maza, mata, da duk wanda ya kira ku da neman ku fito ku yi zanga-zanga, to gaskiya wannan ba abu ne mai kyau ba. Duk wanda ya kira ku ya ce ku fito ku yi zanga-zanga, ba ku san inda zanga-zangar ma za ta iya wakana ba ko inda za ta ƙare ba, so ina ganin wannan mutumin ba masoyinku ba ne ba. Abubuwa sun faru da yawa a baya, ba a kira ku an ce ku zo ku yi zanga-zanga ba. So abinda mutum ya kamata ya duba shine me dalilin da yasa aka ce mu zo mu fito mu yi zanga-zanga, kuma waye ma ya kira mu ya ce mu zo mu yi zanga-zanga. Mu ba buƙatar mu bace kenan, buƙatar shi ce, shi da yake so a yi zanga-zangar. Menene a ƙarƙashin ƙasa da yake ƙoƙarin ƙullawa da yake so a yi zanga-zangar. Idan kun duba wanda suke kiran a yi zanga-zangar nan, dukansu za ku gansu suna zaune ne a falansu, suna cikin AC, a gida mai kyau, suna da POP ko silin ba su da shi a gidansu sai irin plaster of Paris ɗin nan. Gida ne suke da shi lafiyayye, kayansu da suke sa lafiyayye, ba ka ganin 'ya'yansu. So abubuwa ne da ya kamata mutane daga mun ga abu a social media mu tace shi kafin mu applying. Domin matsalar da take faruwa a nan shine su wa'annan mutanen da suke kiran a zo a yi wannan zanga-zangar, ba wani dalili ne yasa suke kiran a yi wannan zanga-zangar ba, domin idan fa ba a irin wannan zanga-zangar ba, su ba su da wata sana'a da za su. Kar wani ya zo ya ce muku wai dan shi dan arewa ne ko shi kaza ne, don haka yan arewa su fito su yi zanga-zangar da ba su san menene ma dalilin yinta ba. An cuci dan arewa a harkoki da yawa, a abubuwa da yawa. So mutum da ya sani fitina tana kwance ne, duk wanda ya tashe ta Allah yana fushi da shi, Allah ya la'ance shi. Malamai suna ta mana jawabi, kuma mu 'yan arewa muna da tarbiyya. Bai kamata mu ɗau bikin wani, mu ɗau zanin wani ne ake cewa mu yaɓa don za mu je bikin wani ba. Ba a irin wannan. Idan abu ne ɗin ya shafi ƙasa gaba ɗaya, akwai hanyoyi da yawa da za a iya bi domin a samu maslaha. Akwai hanyoyi da yawa, amma zanga-zanga ka fito maybe la'alla kai kaɗai ne ka rage wanda za ka iya zuwa a cikin family ka nemo abincin da za a ci a gidan. Ka je an kashe ka, wa zai kula da sauran familin da ka bari? Mamanka, babanka, ƙannanka, wa zai kula da su? Kai ka je ka shige gaba, ka mutu kenan fa. Ba wanda zai samu labarinka, ko a social studies book ba za a sa sunanka ba nan gaba. In kuma daɗin ya zo ha'ilawa ba za ka san an ji ma daɗin ba, nakan ma ba za su san an ji daɗin ba. Ai mun gani canjin da aka zo aka yi shine abu na biyu da nake so in yi magana akai. Canjin da aka zo aka yi juyin hali, aka zo aka danna ƙuri'u, aka shigo da shugaban ƙasa, amma da jin daɗin ya zo shugaban ƙasa ya sa samari a cikin tafiyarsa, ya sa mata a cikin tafiyarsa, amma su waye wa'annan samarin da mata da ya saka a cikin tafiyarsa? ‘Ya'yan wa'anda suka je suka yi ta yawon kafa su tsare, su raka, su yi waye, su jira, ‘ya'yansu ne ko su ɗin ne ma? Babu ɗaya daga ciki bare biyu. ‘Ya'yan abokansu ne, ‘ya'yan elite ne. To kai yanzu kana so kai wani faɗa da baka san me dalilin ma san ai wannan faɗan ba. Sannan abu na gaba da nake son yi magana akai shine duk lokacin da ya zama na ƙasa akwai irin wa'annan NGOs, mutane da suke karɓowa kuɗi daga ƙasashen waje, suna zuwa don su taimaka wasu a cikin ƙasa. Gwamnati ma laifinta ne, ya kamata tana bincikar wa'annan mutanen menene progress ɗinsu. Duk da ita ma gwamnatin ba abin da ya kamata take yi ba, amma abin da ni nake so in nuna mana anan shine wa'annan mutanen idan fa babu fitina ba fa za su taɓa samun abin da suke samu ba. Wannan gidajen da kuka ga sun gina, 'ya'yansu suna karatu a ƙasashen waje, ba fa za su samu wannan abin ba idan ba wata fitina da take faruwa. Misali wannan matar da take mama Boko Haram ake ce mata ko menene,
bring back our girl ne ko bring back our girl, ba a ma santa ba sai a wannan lokacin. Tun daga lokacin in mutum yana da hankali ya tsaya ya lura da ita, gidan da take ya canja, kayan da take sakawa ya canja, tana gwagwarmaya ne na neman wa wasu haƙƙi, amma a ƙarshe abin da take yi tana fandin kanta ne da iyalanta. 'Ya'yanta gaba ɗaya a ƙasashen waje suke karatu, a Ingila, a London suke karatu, makaranta mai tsada a can ɗin ma. Sannan shi ne yanzu za ta zo ta ce wai wani ya fito ya zo ya mata gwagwarmaya. Ita ta je ta kira 'ya'yan nata mana su fita su je su yi gwagwarmayar tasu. Sannan me yasa za ta yi targeting arewa? Ai tana da citizenship na South din, ta je South din mana can su je su yi. Ina ga da yafi. So kiran da nake yi shine mutane mu farga, duk wanda zai kira mu wai da sunan wani NGO, mu sani cewa duk wanda yake da NGO a Nigeria, duk wanda yake da NGO kai ba ma a Nigeria ba, duk inda NGO take a duniya, wa akala bi shafa'ati ne, wa akala bi amwalin nasu, wa akala bi shafa'ati ake, ci da ceto ne ake. Ci da ceto ne. Suna karban kuɗi ne da sunan suna taimakawa mutane kuma su taimaki kansu. Wannan shine abin da talaka ya kamata ya sani. In ba haka ba zan ba ku misali. Ƙasar Somaliya ta fi shekara 20, bari ma an ce 30, ana kai mata taimako domin a fitar da su daga yunwa. Amma yau har yau hotunan da ake nuna a Somaliya hotunan yunwa ne ake nuna. Ƙasar Sudan ta fi shekara nawa ana karɓan taimako ana kai musu NGOs. Sun fita daga yunwa? Ba su fita daga yunwa ba. So saboda me? Saboda wanda suke karɓo kuɗin kansu suke karɓowa, ba waɗanda ake kaiwa ba ne. In Somaliya kuɗin da ake karɓa mata tun lokacin da ya wuce baya 90s zuwa yanzu ya kamata a ce ta zauna da kafarta, babu yunwa babu wani abu. So muna son mu ma mu shiga irin wannan sahun ne? Akwai abubuwa da ya kamata mu sani. Libya ta fara daga zanga-zanga ne. Syria ta fara daga zanga-zanga ne. Yanzu zama a cikin wayannan kasashen ya zama na tashin hankali. Mu ma haka muke son mu sa kanmu? So mu kula, su wayannan da suke kokarin su sa mu yi din fa suna da wani citizenship din. Daga abu yayi wurwurwur za su nemi boda su fice su tafi wani garin. Kai fa ina kake da shi? Nigeria ma da kake zaune ƙauyen ku kadai ka sani. In wajen uncle ɗinka ka je Abuja ma ba lalle ya baka wajen kwana ba. Yanda mutane suke nafsi dan me za ka je ka kai kanka wani ya amfani da kai? Su kuma irin wayannan mutanen muna ba su shara su daina, idan ba su daina ba muna roƙon Allah Ubangiji ya iya mana da su. Allah ya tarwatsa aniyarsu, ya mayar musu da baƙin mugun abin da suke shukawa abin da suke shuka a zuciyoyinsu ya koma kansu. Suna zuwa suna amfani da mutane, ba su da wani sana'a idan ba irin wannan abin ne ya faru ba za su samu wani kuɗi da suke samu ba. Ta yaya ‘ya'yanku suna karatu a ƙasashen waje, ku kuma kuna kiran mutane su fito su muku zanga-zanga don ku samu kuɗi? Sai an samu casualties za ku samu kuɗi ko? To wannan shine kiran da nake so na yi. Ku tuna an yi a baya, talakawa sun fito, sun je sun yi zaɓe, sun zaɓa, amma da jin daɗin ya zo ba talakawan ne suke jin daɗi ba. Don haka wani zai zo ya kira ka ya ce yana so ya kifar da gwamnati ko yana so ya yi zanga-zangar ai wani abu, kai kuma ka zo ka bi shi. Har yana ma wani zancen ƙaura. Kowa ne ƙaura? To ƙauran ma ya gane cewa wannan yaudararsa ake yi, saboda ƙauran ma ya sani cewa an daɗe ana yaudararsa da sunan siyasa. Duk lokacin da aka yi irin wannan abubuwan, wanda suka yi ɗin ba su suke benefitin ba. Wanda suka kawo ɗin a yi ɗin su suke benefitin. To wannan shine dai kiran da zan yi wa mutane, kuma a kula sosai. Akwai background da muka yi checking, duk yawancin wayanda suke da wannan NGOs ɗin su ne masu kiran a yi irin wannan zanga-zangar, ko a arewacin Najeriya ko a kudancin Najeriya. Saboda in babu irin wannan abubuwan fa ba sa samun kuɗi. Sun samu maƙudan kuɗaɗe da wannan bring back our girl ɗin da irin wayannan abubuwan da suke faruwa. So su wayannan su ne hanyoyin, in kasashen waje suka ga wannan abubuwan na faruwa, ta hanyoyinsu ake bada kuɗin taimakon a kawo. So lokacin da aka bada wannan kuɗaɗen a kawo, su kuma lokacin suke mai da suna su yi amfani da su. So wannan shine kiran da nake wa al'umma, da maza da mata, yara da manya, mu kula sosai kar wani ya zo ya shigo mana, muna ta faman abin da za mu ci,
muna ta faman mu kula da environment ɗinmu, mu kula da abin nan ɗinmu, wani ya zo ya ziga mu ya kai mu ya baro. Kuma gashi nan misali ma yanzu abubuwan da suke faruwa, mun ga result cewar mun ga abubuwan da suke faruwa ba su wanye da alkhairi ba, su wanye da lafiya ba. So ba magana ce ta wani ya kira ka ya ce ka zo ka yi zanga-zanga, yana nufin ka zo ka taimaka mana ne shi ya samu abin da yake so. To Allah Ubangiji ya sa mu gane, kuma Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin makirai da azzalumai, don wannan zalunci ne kuma makirci ne. Makirci ne, suna da kuɗi su fitar da kuɗinsu su taimaka wa talaka, ba suna blaming gwamnati ko yaushe ba. Suna sa kuna jin haushin gwamnati don su cimma burinsu ne, ba wai don a canja muku ba ne ba. In za a canja muku, kamun ku je ku ga gwamnati, su suna da hanyoyin da za su iya za su ga gwamnati, za su iya za su ba wa gwamnati shawara, ba sa zuwa su ba gwamnati shawara. Duk in ka gansu a ofis ɗin gwamnati sun je neman buƙatar su ne. Suna nan da yawa sun yi rijistarin NGOs, suna nan suna karɓan kuɗi daga ƙasashen waje da sunan taimakon talakawa. Amma idan ba mu kula ba, za su kai mu su baro mu, kamar yadda aka yi a kudancin ƙasar. Gashi nan an kai mutane an baro su, suna nan suna taɓarna, suna ta lalata abubuwa, wanda in aka bar mutanen wannan wajen da wannan ɓarnar da aka yi, to ba ƙaramar asara suka yi ba. A ce ma komai ya koma normal, yau in an ba su abin da suke so ma, to a ɗauka ma an ba su abin da suke so ɗin, to ta ina za su fara gyaran wannan ɓarnar da aka yi? Mutanen da suka mutu za a dawo da su ne? Ba za a dawo da su. Wanda suka ji rauni aka cire musu kafa ko aka harshashi yana jikinsu, za a dawo da su ne? Ba fa za su dawo ba fa, ba za su dawo yadda suke da ba. Sai wani ya zo ya ziga kai ya ce wai in kai fighting yanzu za ka ji daɗi nan gaba. Ina aka ji daɗin da? Wa kai trustin ma cewa zai ma zo ya ma ji daɗin a jikin shi? Waye shi? In akwai misali su ba mu misalin mutanen da suka taimaka da kuɗin NGO da suka karɓa tukunna kafin ma mu yadda da su. Shin suna cikinmu muna kallon su, suna wani taimako ne da za ka ce Allah san barka? Wannan abubuwa ya kamata mu kula da su kenan. Sosai. Akwai hanyoyi da yawa da za a bi a cimma buri. Zaɓe yana nan kusa. Kullum idan zaɓe ya kusa zuwa, lokacin ne ake fito da fitintunu don a yi dabatin attention ɗin mutane akan ɗan takarar da ya kamata mutane su yi focusing akai ko wani abu. So wannan dai kar a yi dabatin attention na mutane su san me suke yi, kuma idan su ya buɗe, kar su je su yi hayaniya. Kwana nawa ne ma za a zo a yi zaɓen nan? Idan kuna ɗan takara ku je ku zaɓe shi peacefully. In Allah ya bashi kenan, Allah bai bashi ba ku ƙara haƙuri, a ci gaba da addu'a, Allah ai yana ji. Ina kira ga mutane, duk abin da haƙuri bai baka shi ba, rashinsa ba zai baka ba. Kar kai tunanin fitina za ta taɓa baka wani abin alkhairi. Fitina a kwance take, duk wanda ya tada ita Allah yana fushi da shi. Akwai hanyoyi da yawa da za mu iya bi mu nemi gwamnati ta canja abubuwan da take yi. Akwai hanyoyi da yawa. Na farko akwai addu'a, na biyu akwai haɗa kai, aje ana samun gwamnati, kowanne yanki suna samun representative. Na farko leadership ma ba mu da shi, wanda shi ne ya kamata a ce a cikin community muna respecting juna, muna da leader, muna da amintattu da muka amince musu. In 'yan siyasan mu ba mu amince musu ba, at least a cikin unguwa akwai wanda kowa ya sani cewa wa'annan bayin Allah ne, suna da tsoron Allah, irinsu ya kamata a ɗauka. Su suna shigewa gaba al'amuran community, ba irin wa'ancan masu karɓowa kuɗi da sunan taimako suna amfanar da kansu ba, maimakon su amfani wanda suka karɓo kuɗin dan su. So wannan shine kiran da zan yi wa mutane. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Idan akwai wani bayani da mutum ya ga na yi ba daidai ba, anan ya yi haƙuri. In kuma akwai hanyar da kasan za ka iya samu na kai min magana, babu damuwa. Most welcome. Iya fahimta ta kenan, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan bayanin da na yi ya amfane mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.